Hello, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan waye na maza da mata, ina fata kuna lafiya. To, mu ma muna nan, mu ma muna lafiya. Allah ya kara mu lafiya. Wa'anda ba su da lafiya duka, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya kara musu. Mun gode ma Allah. Ya hankuri, iyalanmu da ke Afirka, da manninmu, da babanninmu, da yayanninmu, da kanninmu, da yan wayenmu duka baki daya. Saboda Allah, kowa ya duba kanshi da kyau. Saboda Allah, kowa ya duba kanshi da kyau. Domin muna garin wanga falarin mutane, wallahi ba wai suna son mu bane. Ba su da yanda za su yi da mu ne. Abin da ya sa kaga kaman sun kyale mu kenan. Amma yanzu haka planin su, wallahi su kashe mu. Yanzu haka. Shi sa don Allah duk wanda ya samu wanga message, saboda Allah, ni ba blogger bane. Don Allah ku share mini. Ni ba blogger bane. Yankuri, saboda Allah ku share mini. Mutanen gana discuss kaman wai yanzu duniya an yi yawa. Ya kamata a kashe mutane kaman 3 billion, ba million ba, 3 billion. Kuma ina ya kamata a fi kashewa dewa a kashe mu Afirka. Ina da video nan ga. So please, my brothers and sisters from Africa, we have to unite. We are in Europe here, but these people are planning to kill us because there is a viral video that is going around the globe, but we take it as not serious, but it's very serious. We have to be serious about it because these people are saying that we are too much on this planet, especially we the Africans. So they are going to kill about 3 billion from this world. And where they are going to start it, they will start it from Africa. It means we are trash. So they want to kill us. So please, my brothers and sisters, be vigilant, be careful. Don't allow these people to just come and torment you with their dirty vaccination. Don't allow it. Don't allow them. They are planning to kill us. Please, if anyone have this video, I'm not a blogger, please try and share it for me to reach anywhere that I have the proof. So I want to play the video for you to hear it yourself about what these people are planning for us. There is using synthetic molecules, which by design are cancer, AIDS, all of the It's for the purpose of sterilization and population control. There's too many people on the planet we need to get rid of. In the words of Bill Gates, at least 3 billion people need to die. So we'll just start off in Africa. We'll start doing our research there, and we'll eliminate most of the Africans because they're deplorable. They're worthless. They're not part of this world economy. So they have their rights taken away, and they're suppressed, and they're experimented. So, my brothers, you hear what this stupid pig is calling we Africa? We are poor. We are trash. We don't have any value. We are nothing. So they will start their examination in Africa. So we, the Africans, need to die. So please, please, my brothers and sisters, don't take this as a joke. Or don't take like maybe I'm on this platform, I'm just making my mad or because of I'm in Europe. Forget about that. You are more important to me than anyone. Please, my fellow brothers, ya hankuri saboda Allah ya nina, kaji maganan da shi wanga matsiyaci ke fadi. Yana gwada cewa wai Africa mu bamu da bukata. Mu ne talakawa kamar masu dauda. So in da su wannan examination mu ya kamata mu mutu more. Ya kamata su kashe Africa. Shi yasa saboda Allah idon mu yayi ja muke fadi. Muna dai tare da su ne, amma wallahi yana dariya amma cikin shi ba dariya bane. Ba yanda za su yi da mu. In kaga bature na maka dariya, wallahi ya san abin da yake samu jikinka. Mu da su ne nan. Amma in kaga ya mar maka dariya to ya bar cin amfanin ka kenan. Wallahi kaga shi da kanshi ya sake maka.
shi yasa don Allah saboda Allah ku share ya kai ko ina. Bari kuma in still in play muku ku ji maganan da ya fadin a turance saboda Allah kowa ya share mini saboda Allah ku ji maganan da ya fadi kuma which by design are cancer, AIDS, all of the It's both for men the could dream up. yeah, it's for the purpose of sterilization and population control. There's too many people on the planet we need to get rid of. In the words of Bill Gates, at least 3 billion people need to die. So we'll just start off in Africa. We'll start doing our research there, and we'll eliminate most of the Africans because they're deplorable. They're worthless. They're not part of this world economy. So they have. so ku da kanku kun ji abin da yake fadi kenan mu poor ne mu worthless ne mu banzaye ne shi yasa saboda Allah muna dai tare da su ne amma wallahi ba su so mu duba ba in ne kai gida dadi wallahi ido na yayi ja nake maganan ga shi yasa saboda Allah iyalan mu yayannin mu kannin mu matan mu kowa saboda Allah ya take care. Please my brothers and sisters, you just heard what this stupid man was saying, talking about we African, we are worthless, we are trash, we are poor, so we need to die, not them. And then we have to prove it to them. Without Africa, they are nobody, because we Africans, if we unite, these people are nothing to us. So please, this is my end of the topic. Yan waye na bar ku nan. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.